Labaran namu za ku ji cewa Musbahu A Amfara ya ce ba zai iya kai yarsa gidan gala ba, kamar yadda ya bayyana wa Hadiza Gabon. Daya daga cikin fitattun jarumai masana'antar Kannywood kuma daya daga cikin shugabannin gidan rawa na Solo Entertainment, Musbahu A Amfara ya bayyana cewa bai yarda ya kai yarsa gidan gala ba saboda yadda yake da kishin mata da kuma yanayin halayen wasu daga cikin ma'aikatan gidan. A cewar Musbahu, duk da cewa shi kansa yana cikin shugabannin wannan gida amma ba zai taba iya aurar daya daga cikin irin wannan mahallin ba. Ya kara da cewa ni da kaina ina jagoranci amma gaskiya kishi na yafi karfi na, bana jin zan iya ganin iyasa a cikin irin wancan yanayi, inji shi. Jarumi ya ci gaba da cewa duk wani mutum mai mutunci da kishin kansa ba zai ji dadin garin 'ya'yansa na shiga cikin harkar da take ciki da fitina, rigima da kuma maganganu daga jama'a ba. Har ma ya ƙara da cewa da yawa daga cikinsu na shaye-shaye, sai dai wannan furuci na sai ya tayar da kura sosai a shafukan sada zumunta, inda wasu daga cikin 'yan gidan Solan suka nuna rashin jin daɗin kalaman nasa, suna cewa Musbahu ya yi musu rashin adalci da rai ne. Daya daga cikin matan gidan ta bayyana a cikin wani bidiyo tana cewa idan kai ka fi kowa kishin 'ya'yanka, to mu ma muna kishin kanmu da mutuncinmu, bai kamata ka raina mu saboda aikinmu ba. A gefe guda kuma wasu daga cikin magoya bayan Musbahu sun goyi bayansa suna cewa kowa yana da yancin tsare mutuncin iyalinsa da yadda yake so, musamman idan yana ganin hakan zai hana su shiga tarkon rayuwa mai rikitarwa. Haka zalika wasu masana a harkar fina-finai sun ce wannan batu ya sake nuna yadda ake samun rikici tsakanin mutunci da sana'a a tsakanin 'yan Kannywood, inda wasu ke ganin harkar rawa da nishadi ba ta dace da mata ba. Maganar Musbahu A Amfara ta jawo cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta. Wasu na ganin yayi gaskiya saboda kishinsa da ya bayyana, wasu kuma ana ganin ya wulkanta 'yan uwansa mata a masana'antar nishadi. Da ƙarshe za ku ji mawaki Burna Boy ya faɗi dalilin da yasa ya karbi addinin Musulunci. Fitaccen mawaki da ya lashe lambar yabo ta Grammy ya bayyana cewa ya sauya addini daga Kiristanci zuwa Musulunci. A wata tattaunawa da suka yi mai suna Plug Boy Marks, Burna Boy ya ce neman gaskiya da yake iya bar shi cikin rudani da rashin fahimta gaskiya daya. Ya ce sauyarwarsa daga Kiristanci zuwa Musulunci ta samu asali ne daga ƙazawan da yake yi na fahimta ma'anar rayuwa da kuma asalin halitta. Ƙarshen labarin namu kenan, ku ci gaba da bibiyar shafinmu na Manazarci domin samun sabbin labarai.